ne da mu yi. Wani abu ne dan yi a cikin wayannan duk wanda ya yi da a bashi wannan 1000. Kai mai sauraro idan kai ma ka turo mana bidiyon da a tura maka data na 1000. Da a kirgo ɗaya ne zuwa 10 amma ba daga ɗayan da a fara ba daga 10 da a fara a sauko ƙasa. Ana yi ana wurga wannan abu. Da fatan mai sauraro ya fahimce mu. Gashi kamar haka. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yawwa saboda haka ɗayan su dai zai gwada duk wanda ya kawo a bashi 1000. Zo mana ka fara. Ka fara mu ga idan ka ci za a baka 1000. 10, 9, wai ba mu wancan ya fara. Ba mu wancan ya fara. Ba daga ɗaya da ka fara ba daga 10 da ka fara ka sauko. 10, 9, 8 ayya. Wai dai ƙara gwadawa mu gani? Zo ka gwada mu gani? 10. Ga 1000 nan ba da fita daga hannu ba. Ana cinye ta kenan. Sai nan. Yi mu gani? 10, 9, 8, 7, 6.